da aka kashe Muslim bin Aqil aka ɗauki kansa aka kai wa Yazidu a can headquarter, sai Yazidu ya rubuto wasiƙa ta jinjina da girmamawa wai yake wa Abdullahi bin Ziyadin la'anatullahi alaihi, sai yake cewa da shi amilta amalal hazim wasulta sauna shaja'ir rabidil jashi faqad agnaita wa kafaita wa sadaqata zanni bika wa ra'ayi fika. Ka aikata irin aikin da jarumai masu shaja'a suke yi, ka kuma yi karfa-karfa, ka yi banga-banga, kai kadai ka wadatar da mu kuma ka isar da mu, ka gasgata zatonmu a kanka, sabida haka ra'ayinmu yana tare da kai. Kaga wannan yabo da ya masa, to a wutar jahannama zai karɓe ta. Wannan yabo da ya masa, to a wutar jahannama zai karɓa abinsa ranar tashi alƙiyama. Ka kashe jinin annabi, ɗan gidan annabi, sannan a ma yabo, me za a yaba ma? Ai sai dai a wutar jahannama. Shi ke